Sani Ahmad dan bayan mawaƙi guda ɗaya tilo wanda yake taka shi ma rawar gani musamman bangaren fitar da waƙoƙi iri daban-daban da yake da farkon ka kasance babba wannan channel din mai albarka mai suna Hausawa TV kadan na kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar garara da kuma alamar like to haka ne zai tabbatar man da cewa kana bibiyar channel din kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke kokari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku da su fatan za ku ci gaba da mana sharing din bidiyon zuwa group din kana watsa da domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda take kawo muku a kowane lokaci domin dukkan wasu fitattun aika da muke kawo muku muna kawo muku ne domin ku tabbatar da cewa wannan fitaccen mawaƙi yana taka rawar ganin da cancanci aya ba masa kuma jinjina masa a bashi dukkan wasu abu da iri daban-daban to muna fatan za ku ci gaba da mana sharing din bidiyon zuwa group din ku na watsa da na fito domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci amma wannan fitaccen mawaƙi mai suna Sani Ahmad dan ba tabbas mawaƙi ne wanda muka yi bincike shi ma yana taka rawar gani sosai a bangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban masu matuƙar daɗi masu razuciya ta da idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗin ta kuma za ka yi ba da ta kai masa kwamentin na jin daɗi a kai. To da wannan waƙi yana ɗaya daga cikin fannuka kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke burge ka musamman fitar da waƙoƙin da yake a kowane lokaci tabbas za ka yi min share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da na fiye domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen share commenting lakin da kuke yi a cikin channel ɗin haka yana ƙara tabbatar mana da cewa masu yawa fitaccen mawaƙin suna bibiyar wannan channel ɗin kuma suna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku mun faranta muku rai. To fatan za ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel ɗin mai albarka domin ku tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi tabbas kuna bibiyar da shi a kowane lokaci kuma kuna yin dukkan wasu fitaccen aika na jin mai albarka mai suna Hausawa TV kadan na kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar garara da kuma alamar like to haka ne zai tabbatar man da cewa kana bibiyar da channel kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke kokari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku da su fatan za ku ci gaba da mana sharing din bidiyon zuwa group din kana watsa da domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda take kawo muku a kowane lokaci domin dukkan wasu fitattun aika da muke kawo muku muna kawo muku ne domin ku tabbatar da cewa wannan fitaccen mawaƙi yana taka rawar ganin da cancanci aya ba masa kuma jinjina masa a bashi dukkan wasu abu da iri daban-daban to muna fatan za ku ci gaba da mana sharing din bidiyon zuwa group din ku na watsa da na fito domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci amma wannan fitaccen mawaƙi mai suna Sani Ahmad dan ba tabbas mawaƙi ne wanda muka yi bincike shi ma yana taka rawar gani sosai a bangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban masu matuƙar daɗi masu razuciya ta da idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗin ta kuma za ka yi ba da ta kai masa kwamentin na jin daɗi a kai. To da wannan waƙi yana ɗaya daga cikin fannuka kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke burge ka musamman fitar da waƙoƙin da yake a kowane lokaci tabbas za ka yi min share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da na fiye domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar da channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen share commenting lakin da kuke yi a cikin channel ɗin haka yana ƙara tabbatar mana da cewa masu yawa fitaccen mawaƙin suna bibiyar wannan channel ɗin kuma suna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku mun faranta muku rai. To fatan za ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel ɗin mai albarka domin ku tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi tabbas kuna bibiyar da shi a kowane lokaci kuma kuna yin dukkan wasu fitaccen aika na